taimaka ma 'yan uwa ba ƙaramin falala yake da shi ba. Matsalar da muka samu kanmu a ciki shine galibin mutanenmu sun zama ƙananan mutane. Shi mutum mai karamci baya duba baya, baya waiwaye, man sagir baya ji wai wane yayi gulmanka, wane ya maka kaza. Ƙaramin mutum ne yake waiwayawa. In ka wuce waje ai ka wuce. In yayi gulmanka in ka bashi 10,000 bai zai karba bane? Sai karba. Shi mutum mai daraja bayi kallon wadda za su yi hulɗa, kansa yake kallo. Ƙaramin mutum ne yake kallon wadda za su yi hulɗa da shi. Kai kanka da ka kalla, ina ka wuce wajen bai wuce ka bashi kyautan wannan abun ba kar shi ka kalle shi. In ka ce mutane da ka kalla kafin ka kyautata mu'amala da su, ba da ka yi mu'amala mai kyau da su ba da ka yi mu'amala mai kyau da su. Kuma akwai hikima ta Allah da ya haɗa ka dangantaka da su. Ƙannanka ba takarda aka baka fom ka cika ka zaɓe su ba. Kawai ka tashi kaga wane wanka ne, kawai ka tashi kaga wane bafanka ne, kawai ka tashi kaga wane kawunka ne, wacce yarka ce. Ƙannanka ba fom ka cika ka zaɓe su ba, kawai kaga an haifi wane ƙaninka ne. Ashe akwai hikima da yasa Allah ya haɗa ku da su. Ka taimaki 'yan uwanka. Duk al'umma suna bukatan taimako, shine abinda ayar take bayani a gaba, miskinai da fakirai da sauransu. Amma dai ka san wadda ya fi cancanta a aji na farko bayan iyayenka, 'yan uwanka, 'yan uwanka. 'Yan uwanka. Kar a ce kana da wadata, kana da walwala, ƙanwarka ko yarka tana rayuwa a cikin kunci. Kar ka yadda da wannan. Kar ka yadda da wannan. Duk gwargwadon abin da ka samu na za ka taimaki 'yan uwanka, ka taimake su, ka taimaka musu. Abinda duk ka samu dama ka taimaka ma 'yan uwanka na jini, ka taimaka musu. Ba a hana ka taimaka ma kowa ba, in ya cancanta ka taimaka mishi, amma dai kar taimakonka ya fantsama a cikin al'umma, amma kuma 'yan uwanka ka manta da su. Jama'a muna fahimta? Wani motoci zai raba, zai ɗauki ɗin mota ya ba mu wannan, ya ce a kai ma wani, ya ɗauki ɗin mota a kai ma wani, ya kai kiɗin ya ba da kiɗin mota a ba ma wani. Akwai babbansa, ƙanin ubansa ko mashin ɗin hawa bayi da shi. Yana faruwa ko bai faruwa?